الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين amma ammabadi ikwani lengkino tahi tampille nɗokkabundiyayi guelle o sunkasontahundi ahibati fillah o lenki masalan tanga nga wurnukeɓe kamma kennimani ani minaha sombi ton tum min ciumen pasongontahu aɗo baraji mullin tcumu beni fare ngaƴi gabi dabarni ni alaihi salatu wasalam waliza silami be sunan kawa an tunanti sun kason cumen pikin yamini walakin barajin mulin cumina kunta yamini kun gano ya hado haifarin a alaihi salatu wassalam, farin yi su lagana a ga su mini sagaken falle an yi barajin lagana a ga ne natuti sumeng ga awakomen ɗar jangorgini allah ne awan kappa allahn kannanonga awan kappa allah komosirunga walija maha kahi yemmun ga yemmu koɓeni sunkaso mamen cun kaso ekunna sume ɗaɓarne kemɓanayai balhammi an na yahirinɗana yaayi balhammi anna fare ɓateɓato alaihi salatu wasalam natuti faren i ani sumi hason tcumini walakin sun kason tsume da nge halle ani baraji mullen cume ga ɓen dabar ni awagelli baraji mullin cumuɓe ni fare ga i dabar ni alaihisalatuwasalam kenni na bitottum mi somi mani agani mina hason no hondi faren to ɗan ga man saama ramadan sun ma'a tuba min shawar kana kasya mai da hari haifaranti a.w. y.me. bayyana sun kasu laga an gada suome an gada suomen timandi sagayyankan falle an da bito batun da gilli mina kasu nuhundi nga yanan da nga an da sinin mumance suome allada janka ke ni talil a ga kuwa seren na sun kaso laga an na sume laga an na tummani sagaken bi an na biton tummi batun daigilin mina kaso ni hoke be khairin kore ngani domani warni iwasaha nan nananta an da sine moma casumi mani allah danga subhanahu wa ta'ala wana tunanti mina kaso bi tummin cum aganankano an na bito kuttumi tokkini mei aganankano allahwi hata hatana bakka mei aahaaao um annatuma aa ilnum anuma aai hna sumin almuhim ankenkonina an kato dan gela yalandaɓa anna kato bitotumikittaman agani minakasonnukondi allah gana sereɓe arjaha angaɗa bitotumi kita mina kasonnukondi an tunanti hore hore wannan gani ne a subhanahu wa ta’ala. Ikhwani kam kyan wana tunanti a wajen baraji mulci mun yi gani mani tserelawai yanayi mai an man mangirita an fatin bagu mantenga a mai annatin lankin asomi na Allah da duron ba su da asirin walla sare ya gane an fatanya buguntar na mai an da bito kargi mai mai bito na hatu alla bito tamimi na kun ci allah alladin a sufahani wata ke su ne alla iho kebe manibima na allah ne subhanahu wa wata an na tunanti a wajen ka muliyan annabillahi Dawuda, فاري عليه الصلاة والسلام أتولى ننتي أن أحب السيام إلى الله سيام داود كان يصوم يوما ويفتر يوما خيفار عليه الصلاة والسلام أتي سومين بو خانون تنغا كتا علي كنكا آن النبي الله داود سومي مخوه annabillahi dad alih wsalam asumi moko n ne kam mokokhai ani akennye analenki sumi a nakumbane mini analenki sumi anakumbane mini falei alihslwsalm ati kesumi moko kunlo ani sumi moko mpo khanuntenga katta allai subanahuwatala walkini iwani kesumi moko kunlo awanyana khompo hasongunte أغناني أن تلّم بندني بكا من بما أنا أنقول لنيقني خاي والنفاري عليه الصلاة والسلام أتي النبي الله داود عليه الصلاة والسلام أني كسومي مخدبرني أكان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفر إذا لاقى نت النبي الله داود أني لن كسومي أنا من ولا أنا من سهل سومي أنا خمني هل لن غرا mais ati annabillahi daod awa ke sumimoko daɓarni amani wurno agana mani kon nogemallemmaaku janka gollu bene an gan kawa an nan cigi kam mai ke sumina makaɗaga nya sababu agal lampunɗini bakka mani bemana bakka kongoli selle aganayi an ke ngana ke sumimoko wutu awa lampuɗini bakka gollu ben an gan kawa an nan cigi kam mayi izana an na anna tunanti barajin muliyan cumen yammakon benni Allah yi mahota na har gana an na anna mana annakin kenchu di ikuwa wana tunanti a wajen baraji muliyan cumen kaho Kenni ƙini mani ainih tanayyan da alhamisar cumen Alayhi salatu was gaba na tanayyan da alhamisar lagana mani bimana na sumi mega farinti trininal ahihisaratu wasu farin ti gullu na ne a tanayin su da alhamisa su Iwa mun da igullun na balluna allane ma wani mani bi mana isu mun tanya gane wali zakwai su hagan kawai annan fami da alhamisan an ga anna ama na an nanti anga la jopa bani la na nduma kama la agana linganda lo yi hoda wakati ni wakati kha anna wala awo kho biton tu minchu min kha khadi mina khason nukhondi khari anga maduma kama ampa kumantenga meyi khali nganga mundana dabara Allah wa dabar waga nganga tongo basu kendi. izana mulle Nga joppa, ngama duma kama nanti junu bani kamala an joppa, an kebe dabari, kembara barajan nan angama kebe dabari, kembara barajanta dangani. Me salla nga na kata kama an ma aani a gan pasu, me hala nga ma kata du mina kama maɣoni, waƙatini bini hallu Allah dabarini, Mahadum ni kun barajan nama nima a nan igan piri ne Allah subhanahu wa ta'ala. Faara nyalla ko na salatu ta nan yi su da alhamisasu aljannaholla kun a mani bi ma'ana iwan unni farin farin alayhi latin wassalam ati iketeri a ti yi ike teri ta nan yin koton ya yi alkur'an har yi kikan ma mana aga ne do nan yin koton wali za farin ga ni gaba alaihis salatu wassalaam a ga tanayin da an nan na lagana anga ga su warni ku bi to hilli ne subhanahu wa ta'ala. kyamahu ha ne hasusu ha na bito suki su malakun da a hairin salatu a wasu abi huraira dangananti danganan ti hasusu ganari ana bito suki na ana salli. a nan witirin kara ana salli. bimana horeira ati tsalle ku huraira ati ti in karako kogon lantarkunan a maigar ko tambaye biton jikin cumi a gananya do da sikko ala tammin da nakwatin da tammin da kara me ne a gamfaso mai haramga makata kitattun anga da bito nan nakwatin da kara gundi an ga anna tunanti Allah subhanahu wa ta'ala. a wasa nan nanta nan anda hason moman ya sumi Allah daga subhanahu ta'ala na ta ka haga da bito sike ya sumi. Allah na hason moman cumen barajan ya wuta gama na agakin nan wali da ikwani kuburaju meni da haurari ta hawa wanan palatiyar bala wanan kawa wanan durkuta mawasiri wana dabar ni. awoyin lagana ana barke gabelli la'oyin na honda ana kherin gabar la'oyin na honda an ko kwa'ura kamon kamon cinon no ragana a ken ayo gangan mibira. kamar makar ka mesi na ime khani, awagili, bitobe, isu kenika, ani ba Bito ihuwa ni ken mahohane awagin liye bito bai ni iso mai yanci Farai maho siriken ni ka a ni banan bito sigi. na utu ko hannun nga ma bita ka bundi farin yi manubimana su yasusomi alaihi salatu wassalam wani ka yi farin alaihi salatu wassalam a ti gullin sirenta nun a kebe ta takata allai nan kwato an na siren da bari manubimana a gani banan bitar tammi hanan di walizar tuwanu ga rukunanti sun gurunga. amma banan bito tammi hanan kiyu ya ni gamfa su sun kaso bito tammi lagarun mani ikiyunga ana ga al-muhim an nan jirghatoyin da bali banan kason gana sigi bita ko ka bi Allah su an ni su Allah ganti su mini ha Allah ga kwata banan su mini bito su kyararga gani almuhim an nankatu dangin lanyara dabarai warin kunbi do tammi da an yaki gida kundu bi do tammiya ne anga na gullisirin dabaraini ko ni di allah wa gullisiri kira ka na aiki mana a waƙoɗi na daga muku sirri. kem mauhwani huwani maha mungu do hasan ne bita na tuti hasan bitan bita tamma ndin cuume awa homlukunan danga keɓe ga dangi geliman an junubu ne ga agani sini junubu miso. walakin an na duk hoto yan dabali an na bita ka bundan chumi sage kenpala an na mana bima an na tambun ninka suami ken u haaho kebe asirin gani an na duk hoto yan dabali kan an na yi lemani carafa ko talla arafa ko tan chumi abaraje gabeni sage kenpala sina danginte ado sina rinte ken jinibu misong Allah subhana wata lawa mana bima an awa yamfana bakan ma ka kundi. ian ikwani silaminankawa an nandir hota mukusiri annatu nanti balaji mullencumnnga agaɓenni walazaoganta hawa ona paratimana agani sum natuti sumnihye allahwamunɗa subhanahu wataala natuti sumnihaye allahti ike yimme yimm yimmna sumunte lagana igamani igatugana walazaogan qawa ona yahaɗo farin alayhi salatu wasalam wana barajin mullen cumen laga ana mana wana gaban gani magosiri kan makwakwani huwa ne wana tunan ti yi mina sumin gaban gani hason asirin ne na tuti salatu a turan ganin ti yi afdalusiyan ba’adar ramadan shaharar Allah khason dangi halle kenni kan khaso ani ne kaso an na laga anna gabonda gaban da amma na fitar su sumi da walakin hammi anna ho gabe sumi mani hasannin ni warni hasannin cumemman asirin ma'osirin ƙen maho ha ne wani tunanti sabalagare a ha na sumila ga na da nahon warni farin alaihi salatu was a kanyi gana an yi mani an yi su min lagana a gagabun din mani sabon lagari ne siri sabon lagare huni na ani mani an yi bi ma'ana haso gana dangi sun hason gabatin battakin ni mani an yi sabon lagare izan ke haso kun lo ha alayhi alaihi salatu an yi ga su min lagana a gama dina a gagabun Almuhim aluhun da al sunka son cumen paki ni nyamene walakin bara ju mulun cumun ga bunya hagano hammi annan ya hado farin alaihi salatu wassalam mahadungan du dangani an ga mini sun kaso ma men cun kaso ke da bar junubun tankan walakin khairi ga be haga kama nan mani nan wali za fare alaihi salatu wassalam akem mani dungani du sun kaso ma men cun kaso bal fare ni sumi kaso lagana aga su a yille ne hammini a wani yille na turkatu na na barajin mullin laga na kuma ne na kun gaban de wana ta an gane ta ana yaha na hammini an na ya hadu farin ya alayhi salatu wa salam ni yammenta ni misi ne yamme ke bagara farin ta batun ya bato alayhi salatu wa